Ku kasance da Platin TV, ku danna mana subscribe, ku danna mana alamar ƙararrawa da zarar mun ɗora. Mun gode. Lafiya. Kai Ahmad zo nan. Kai karatun da na baka jiya? Ka manta? What? Lalle ma, sai duk abin da na amma ku take dauka ta. Manta ma kake nan. Manta. Let's go. Yi da malamin me biya manta nayi. Kada haka ba ka samu karatun Alkur'ani mai albarka ba. Ga ba ka manta kai za ka ci ubanka ta to yanzu zan maimaita ma kuma gobe in ka zo baka ban hadda shi ba sai na ma mukun duka kada abin da ce ma to miya wai ga zaman ka yawwa basa abasa wata walla abasa wata walla abasa wata walla abasa wata walla to maimaita abasa wata walla ni abbata na ce ma Abasa ba na ce ma, ka ji abin da ce? Abasa. Abasa. Wata walla. Wata walla. To mai ta. Abasa. Wata walla. Abasa. Wata walla. To ka ji, gobe in jin goban zan tambaya kuma ce mun ka manta na ma mugun duka ta shi ka tafi. Sa ta kalman ka. To Allah ya sa ku ni ba hauka ne ba sabo ne ba. Dan ni ma jiya ne na zo zan wuce na ji wani yaro yana faɗi. Kai na ba ko mal Qur'ani ko mal Qur'ani ban sani ba ko dai na faɗa mai ne amma dai wani abin maka aikata Allah ya yafe mana ni fa abin kokonto tunda na shiga addinin nan ban san komai ba sallan ma dungurawa nake ba dole in je in tambaya au kan kuma in je tambaya fa zo su mun kallon ban san komai ba mun ba ni ba kone a cikin addinin nan nasu tunda ni ba ma guje dole je tambaya gaba da fashewa fight din fa yau akwai rahazan akwai mota bla da lago salam tambaya nake yau ba Allah sa ni sani to ni dai tambaya nake duba mun babban malami wanda yake koyarwa akwai wani malami a bayan nan ka san sabo unguwa ce GRA ina ji idan ka je ka tambaya ka ce a kai ka gidan malam Dalladi yana nan yana koyar da wasu yara. To ai ka san wani ya kace mai da bara bane ne. Na ce ma ni ba dan gari bane. Ba dan gari bane. Kana sai ka layin nan ka tambaya. To ni da gaskiya dai aro a mun kwatance ni gaskiya tun ba zan iya gane ba. Ba ina garin bane. Ba Allah. Daga wannan makarantar kana zuwa kan karshen layin can. Karshen layi gida na farko da yake kallon ka ga rana na haska gidan. To shi za mu yi dan mantawa. Ka je ka dawo. Zan ta mi mun zan ta mi ke mu cigaba kai mutumina. Za mu jira ka. Ka je ka dawo. Yawa za ta fashe ba. Za ta fashe ba. Ina godiya. Sai an ji wannan. Ina godiya. Yawa. Sai Allah ka kura mu kai. Wancan ba ina ta ni shi ne ba ma kujen nan da aka ce ya musulunta. Gidan wannan malamin ba kai shi. Ka san malamin da sai malamin fa dan iska ne. Shi ba ma guje yasa da shi ta hauka. Jiyan nan fa jiya da kace gani fa na gan shi wai da mata wai ya koya musu karatu wallahi dan iska. Haka da jira koya wai dan wai albasa. Tarugu kai ko biyar ban samu bai yau na ma dai samun kuɗi yanzu gaba daya matan ma an san da zuwa wallahi salam alaikum salam a arma malam ya kace lafiya da wallahi daga nan zauna ne daga nan ba Allah nan zauna lafiya da wallahi ya aika yawa aika to ga hinan dai yawa malam daman zuwa ne amarya za ka karo mata ka tara ta a'a malam tulowa da akai ragon ka ne bata a'a malam ba wannan bane ba wannan bane kada ka jin fara ma cikakken bayani daman malam ni sabon tuba ne kuma wannan addinin islaman dama aka turo na je samu suna zauniya suna fira suka mun kwatance wajen ka a wannan gaskiya suka ce in zo kai ne shagikin malami za ka koya mun addinin nan din Najeriya ta san da zamanin din Najeriya babu wanda bai san waye ni ba sallan ba bangaren karatu ne Qur'ani da hadisi ba wanda bai san ni ba malam sallan ma da kuke jin gura nake ban iya ba la ilaha illallah ayya man zuwa ne ka zo ka gaya mun asalin ka makaburi ne kai a dama ni ma guje ne ai dama maguza ne suke dungura ba shi Allah zan koya ma
to malam to yanzu zan fara karatu akan wata aya ta in ka je sallah sai in biya maso da na ji ana kiran sallah yadda kai kamar abu kai in ka je za ka yi sallah ka dinga karantawa to malam masha Allah to malam wata ba ma wata daban wata ba ma wata daban wata ba ma wata daban kai wani irin jaki ne wata daban ne gaje ma da kikiwawa dabba jahili koi wawa dan akuya koi ban za ma guje da ma irin jakuna ba na to ma wawaye jakuna koi wata ba ma ka dai da ga muna alƙibla din kawai na zo na yi abin nan ne to kuma kafircin mu na to ai na ga wannan ba addini bane mai ci kuma ba shi bane mai dorewa addini na kawo kudi eh addini na kawo kudi addini na ku a to ai wannan kai jaki ne din karanta nan ga ni ka da kama wannan saboda wannan ma ya wuce to bana tuwa biya ma wata ba ma to malam wata ba ma wata daban wata ba ma wata daban ai kai jaki ne irina Ku kasance da Fulani TV